Azinki. Me sare ke sona kuma miye nauyin sa a ranka idan akwai abin da ya dace a so ga mutum shine hali tubarakallah ba shakka ina kaunar halayyarki domin kuwa hali shine ba taba canzawa koda komai shi zai shekara dubu karaye bayan shi kuma fa ilimi tarbiya ga kuma hankali da